to malam da ƙarshe kai tsaye wata magana ce da nake gani ana yi to yau ina so in faɗe ta saboda masu ji suna cewa malam akwai wanka. Mu kuma da muka san malam da daɗewa mun san tsaftace da malam ya tashi cikin da. Da malam ya zai wai da mutum ya ba da na wai ya alaƙa zuwa ka cikin yake da halayi. ya alaƙa ka take da sa su da Ai da ne, yanzu duk an tsufa an tafi, yanzu kaga hurhura ta fara, abubuwa sun canza. Yanzu da ne aka dan wannan wanka, yanzu nauyin mutane sun yawa, sai ka lokacin da ya kamata ma ka yi wanka na biyu ka hito sai a ce mutane sun yawa waje, sai ka fito haka nan ka zamna da su ka yi waye. So duk wannan lokacin da ake da faraga na yanzu an kwanju an tafi. malam muna godiya sosai kuma malam yana daga cikin madubanmu na arewa. Ina tunanin in na faɗi ma ba zan yi ƙarya ba, akwai fiye da matashi mutum miliyan 1 ko fiye ma da suke so su ce a ce yanzu ne malam. dai a rufe wannan shi. A yau Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu da ɗaya daga cikin madubanmu na arewa, madubanmu na arewacin Najeriya, Sheikh Dr. Jabir Sani Mai Hula. Wannan sunan ba ɓoyayyen suna ba ne ga duk wani mai sauraron wa'azi da harshen Hausa ko Turanci, musamman a arewacin Najeriya. Kai ba a arewacin Najeriya ba, a duk ƙasashen da ake amfani da harshen Hausa. Kai tsaye ba kai sunkuye ba. A karmakallahu muna so mu ɗan san takaitaccen tarihin malam. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'adu, sunana Jabir Sani Mai Hula, an haifan a garin Sifawa, kuma na tashi a nan cikin garin Sokoto. Na yi primary school a nan garin Sokoto, Muhammad Zakumudu Primary School. Na yi secondary school a nan garin Sokoto Government Technical College Rinjin Sambo. Na gama 1998-1999. Na samu zuwa Jami'ar Musulunci ta Madina, inda ni yi karatun share fage na shekara ɗaya 99 zuwa 2000. Daga nan na yi digiri a fannin hadisi da nazarin addinin Musulunci daga 2000 zuwa 2004. Daga nan na yi postgraduate diploma a alƙalanci da siyasar shari'a zuwa 2005. Sannan na dawo Sokoto, na dawo Abuja na yi NYSC. Daga nan na dawo Sokoto na fara aiki da makarantar Adiya Islamiyya. Sannan na koma College of Legal Studies daga 2007 kenan har zuwa 2010, zuwa 2011 na tafi London na yi masters. Na dawo 2012 na ci gaba da koyarwa a nan College of Legal Studies har 2013 sai na koma Sokoto State University. 2014 sai na koma na je University of Nottingham da ke ƙasar Ingila na yi PhD. Na dawo 2018. Bayan na dawo aka yi min examination officer, bayan haka nan aka yi min head of department, bayan haka nan na zama dean na faculty. Ina cikin dean na faculty kuma aka ba da wannan mukamin da nake bisa yanzu na commissioner. Masha Allah. To malam, kai tsaye duk wanda ya ji wannan tarihin a cikin 'yan mintuttuka sai ya ɗauka abu ne wanda irin shaka wuce kawai. Na san dole akwai ƙalubale da yawa, ko muna ɗan son mu ɗan ji wasu ƙalubalance da malam ya ƙetara. Babu shakka cewa ƙalubale yana tare da rayuwa kuma yana tare da nasara. Babu rayuwar da za ta samu nasara face ta samu ƙalubale. Cikin ƙalubalen da na samu akwai cewa in tafi Madina ina da ƙananan shekaru, ban taɓa zama wajen Sokoto ba. Kusan Sokoto a wannan lokaci 1999 ya san Sokoto ce, we are very conservative. Ina gidan mahaifana. Bayan na gama JSS 3 na samu dama ta in tafi Federal Technical College. Aka hana ni gidanmu domin ina karatun allo, ina karatun Qur'ani, ina karatu da aka cewa ba zan tafi inda zan yi boko ɗaya ba, kuma domin an samu tarbiyya. To sai ga zuwa Madina barin ƙasa gaba ɗaya ya zo. To na sha ƙalubale na baƙunta, na sha ƙalubale na rashin sabawa, amma da yake yanayi ne na ilimi, cikin ɗaliban ilimi muke, ya tafiyar da wannan kewa. Bayan na gama karatu shekara 6 Madina na dawo Najeriya, shi ma copying da system na Najeriya yanzu, tunda a Madina ne ƙara wayo, a Madina ne shekara 6 cikin wayo, to yanzu copying da system na Najeriya shi ma sai da ya taban wahala.
tun daga neman aiki, tun daga wasu mu'amaloli, amma dai duk muka yi haƙuri da su. Ta haka fannin da'awa akan samu ƙalubale nan da can. Na fara da'awan nan tun ina jin wahalarta, tun ina jin saunarta, tun tana cinye min lokaci. An yi lokutan da zan yi kwana 3 ina bincike kafin in karatu. Sai aka kawo lokacin da yanzu saboda na karantar da waɗannan littattafan da makamantansu ina iya zamna ko da yi bincike ba in yi koyarwa. A wannan lokacin ƙalubale na lokaci shi kuma ya shigo, ka riga ka zama popular, ka shahara. Yanzu sulhun aure, sulhu tsakanin uba da ɗa, sulhu tsakanin makwabci da makwabci, tsakanin mai gida da yaron shi, sai shi kuma wanda ya zai shi ka canja lokacin ma. Lokacin da zaka samu sai da lokacin karance wasu abubuwa, wani darasi kafin ka fito minti 30 zaka diba shi ko abin da bai kai haka ba. Wani lokaci ma wata ran baka samu sai lokacin darasi yayi ka zo ka hau sai ka yi cikin abin da Allah ya hore. Duk waɗannan ƙalubale da baka ta haɗuwa da su, a madadin abin da ke son masu kallo su sani da sauraron mu, Allah ya sauke min rayuwa ta, na ji ta da sauki sosai. Ƙalubale in suka zo Allah na sauke min su ya kasance sun tafi da sauki. Masha Allah. To malam, a da gurguje da yake ba tsawaita muke yi ba, muna so mu san ko akwai wani abu da malam zai iya tunawa da shi wanda yake ya tsaya masa a rai haka na ƙalubale. Abubuwa na ƙalubale da zan iya tuna waɗanda suka tsaya min a rai shine maganar ikhlasi. Bayan na fara samun ɗaukaka a da'awa, na yi ta faɗa da zuciyata akan ikhlasi. Waɗannan shekaru duk in zan wa'azi akan ikhlasi nake yi, domin a Madina da na yi karatu mallamai abinda suka ribace ni da faɗa min cewa duk abin da ne ba don Allah ba zan kasance wuta. Akwai lokacin da nake karantarwa wata duk hadisi na mutum uku ya fara shiga cikin wuta da fashe da kuka, ya yi ta tafiya saboda ina tuna duk abin da aka gaya mini. Yanzu ga mutane, na zo masallacin juma'a ne yake karatun, sai na ga cikar da aka yi tafi cikar da ake kafin a fara hudubar juma'a, kuma duk sun zo su saurare ni. Sai hankali na ya tashi, dole sai ni fara magana ikhlasi, domin malamai na sun gaya min cewa in nayi don a yaba, don a ce na iya, ko don in samu duniya, to wuta kawai. Shirka da Allah ce wanda ya shirka da Allah ba zai gafarta mai ba da sauransu. So wannan shine dan babban abun da ni ta fuskanta kafin in kofin da iya cewa sai na shiga. Ina ta jin tsoron ikhlasi na yi ta ganin cewa abin nan da nake rai daidai ne da sauransu. Wannan shine babban abin da ya ta tsaya min a rai, wanda ya ta sa ni kuka da wasu abubuwa a farko. Allah ya karba. To malam, abin farin ciki fa? Babban abin farin ciki da na samu wanda nake tuna in yi farin ciki, wanda ban taɓa yin farin ciki irin wannan ba, samun gurbin karatu a Madina. Duk abin da na samu bayan gurbin karatu a Madina, na samu gurbin karatu a London, na samu aiki, na samu gurbin PhD, na samu position ɗin kowane iri daga HOD zuwa Dean zuwa Commissioner, amma babu wanda ne farin ciki da shi kamar yadda aka ce na samu gurbin karatu zuwa Madina. Wani na yi babban farin ciki, na ji daɗi, na yi murna da ba zan iya mantawa. To malam, continent uku, Asia, Africa da kuma Europe ɗin duk mun ga ka zauna. To malam, ya kake kallon kowace rayuwa a kowane continent? Wata ran a Germany da ni da malam Kabiru Gombe da malam Balalau, na taɓa ce musu ban taɓa zama wurin da ni ji daɗin mu'amala da mutane ba kamar Nottingham. Na yi zama Madina, Ingila, na yi zama Madina, na ji daɗin zama Madina, na yi zama London, na ji daɗin zama London, na yi zama Nottingham, na ji daɗin zama Nottingham, amma babu wanda ya kai Nottingham. Nottingham abinda ni zama lokaci ɗaya mai unguwa, malami, uba ga duk ɗaliban na international community. Ni ne president na Islamic Society ta University of Nottingham, wanda ya kunshi da ma'aikata da ɗalibai duk wanda an musulmi ƙasa na suke. Ni ne limamin Juma'a. Sai ya kasance an gama sallah azhar ko la'asar, sai ya zama ginshikin masallaci, mutane su suke waye masallaci, wannan ya yi fatawa, wannan ya nemi shawara, wannan ya gaya min personal rayuwa ce, wannan ya nemi wasu tambayoyi game da personal rayuwa ta yin ansa. Na kasance shugaba na Islamic Society, ƙungiyar musulmi da ta Nottingham, ta kunshi malamai da kuma ma'aikata da ɗalibai da duk wani wanda an musulmi. Kuma na kasance na jami'a, kuma na kasance limamin masallacin Juma'a na jami'a. Kuma ina ga wannan shugabanci, university ta kira ni ta tana son a samu limammai yanzu daga ciki, tun da ni ne na farko da aka samu matsayin liman daga university, ya za a samar da limammai. Na zo na tattara mutanen da ke da haske cikin su, na koya musu huɗuba da yadda za su ba da sallah. Da yake mutane a nan za su yi mamaki kila, saboda nan muna cikin garuruwan musulunci, a can lokacin sai na dinga haɗa mutum biyu su ba da sallar juma'a, kai kai huɗuba, kai kai ba da sallah.
wani zai iya hudu ba zai iya magana gaban jama'a amma baya iya karanta fatiha yadda ya kamata, wani ya iya karatu amma kuma baya iya magana gaban jama'a, sai to kai kai hudu ba in ka sauko kai kuma ka bada sallah, wanda yake wannan sananne ne a littafin fiqhu, malamai sun yi magana hukuncin haka cewa yana halatta. Akwai irin waɗannan abubuwan da suka yi ta aukuwa, misali akwai wata rana da ba zan taɓa mancewa ba da muna da jin daɗi, za a buɗe wata Nottingham Muslim Youth Center, sai aka ba mutum 5 notable musulmi 5 a garin Nottingham su yi magana, ina cikin su. Aka ɗauki mutum 5 mafi shahara, mutum 5 mafi wanda ake saurara, aka ba mu minti 5 wanda ina cikin waɗannan mutanen. Wannan ranar na ji daɗi, na yi murna, ya nuna min irin ɗaukakar da Allah ya bani a wannan garin Nottingham. Mutum yakan zo wani ya kira ni da waya, ina tuna wani mutum taɓa zuwa daga wani gari cikin Ingila, na manci sunan garin, ya kira ni da waya ya ce min ya kawo takarda ne ta kaza, sai na ce to ni ne shugaba na Islamic Society amma ba ni ke ansa takarda ba, ka buga ma wani shi ke ansa. Sai ce ba kai ne Sheikh Jabir ba? Ni ce wala son ɗaya ne ka inganka. Wata na sa wani ya bada sallah Abdul Quddus, bisa shi ya bada sallah cikin yayi hudu ba ya bada sallah cikin hudu da yake sai ambaci wani hadisi da inna Allah hayyun sittirun, sai wani ya zo daga Manchester ya da zannan ne, bayan an gama sai ya same shi ya ce mai na ya karanta wani suna Allah ya ce sittiru ba haka bane sattaru ne, sai ya ce to shi ma bai sani ba amma su je inda Sheikh Jabir, sai suka yi inda nake cewa ga wannan na ga musallar Juma'a ya zo ya samu ya ce cikin hudu ta na yi kuskure kaza kaza, sai ce da ka faɗi daidai ne akwai wannan hadisin sittiru. Sai wancan ce ko kai a Sheikh Jabir? Ya ce Sheikh Jabir sai ya rungume ni, sai ce yan uwata nan take karatu university, in ta koma Manchester takan ba mu labarin Sheikh Jabir ya kawo kaza, Sheikh Jabir ya yi kaza, na daɗe ina son ganka, ashe kai ne Sheikh Jabir. So irin ko ta karɓuwa Allah ya bani a Nottingham wanda bai yi tsammani na samu irin ta a Sokoto ba, ta shugabanci da jagoranci da in mutane na faɗa a zo inda kai, ya kai cewa ba wai mutane biyu na faɗa ba su zo inda nake komi ni yanke yayan kuma sun yadda, da yake mutane ne masu sauƙin kai ya kai har university idan mutum ya faɗi wani uzuri na addinin musulunci da ya hana mai yin jarabawa ko yake buƙatar wani excuse, sai a ce ya ansu takarda daga Sheikh Jabir. In ni ansu takarda daga gare ni nace lalle wannan uzuri ne wanda shari'a ta yadda university ma tana ansa, ta naɗa ne a matsayin wannan. Kai ya kai cewa su kansu abinda suke ce min cikin abin ban dariya shine Sheikh, a can ɗaya ni ansa Sheikh, wata in zan magana sai in ce sunana Sheikh Jabir, saboda matsala shine in ban ce Sheikh ba to su ba su yarda akwai rigima. Kamar nan ne mutum kaga misali a irin na aita wabu aka yance Sheikh malam ce almajiri tunda zaka gwada musu wani almajiri za su daga almajiri dai da haka baka kai Sheikh. Wani ya taɓa tambaya ta ce min Sheikh Jabir wai babban Sheikh kake ko karami, saboda ya zama tsayin ce babban Sheikh ne saboda lokacin da ya zagaya mai ce ga da Allah ya ce ga da Annabi ya ce hau babban Sheikh ne ke ba, da haka ya kamata ya ansa. Da haka ina kiran mutum in ce sunana Sheikh Jabir, sai na yanzu Sheikh ne ke magana, da ka san in likita kake in ba likita ke ba likita haka wajen su, in Sheikh kake in ba Sheikh kake ba kawai ba Sheikh kake ba. So da haka na yi ta amfani da wannan a matsayina na Sheikh, wato in ce to yanzu a matsayina na Sheikh ga abin da ni yanke. Mutane ne waɗanda dole hakan ba ta da laifi gare su, misali mutane ne waɗanda a alaƙar su da addini alaƙa ce ta nesa wanda an nan garin mu bai iya taɓa fahimta abin da nake nufi. Yanzu misali mutane ne waɗanda kamar na faɗi wannan labarin a BBC, akwai wata yarinya Mavish ake ce mata, tana cikin escorts ɗina. Wata ran na dawo da masallaci zuwa inda muke zama, sai ta kira ni da hanya, Sheikh Jabir, salamu alaikum. Sheikh Jabir, wa alaikum salam. Ki na zo masallaci na iske an gama sallah, da Allah tambaya nake son yi, azhar raka'a 4 ce ko? Yace raka'a 4 ce. Yace ayi biyu da Fatiha da sura a zauna, sannan a tashi a yi su duba Fatiha da sura, ko ni ce haka ne? Kace jazakallahu khairan. To kaga mutane ne wanda bakin fa ga tabbata tun da ba samu sallar azhar ba ne su tabbata shin wai raka'a 4 ce ko? To a nan wajen babu wanda ke wannan fatawan. Kowa ya san azhar raka'a 4 ce, kowa ya san ayi Fatiha da sura a raka'o'i na farko, ayi Fatiha ɗaya ba sura a raka'o'i na ƙarshe. Wani ciki ya zo wani cikin escorts ya ce mini wallahi ai ka san wani abu Sheikh Jabir, wata ina tuna daga Nottingham zan je Coventry wajen wani convention, cikin wanda muke tsaye da shi wani ana ce mai sai da tambaye Sheikh Jabir, nace yace min ka san wai Disamba ne fara sallah, Disamba ga da ta wuce April muke. Yace musulmi yace da ina sallah, daga baya abubuwa suka yi min yawa ni ba ya kai gaskiya dole sai mutum kawai ayyuka suka yi cikin wanda zai ya rage sallah shi an gwada mai addini sauƙi ga rai.
to da aka yi addini sauki gare sai ya ɗauki sauƙin kawai sauƙin kai da kaggara ba ka aji na shi ma wannan labari na ya ta ba da shi wata ran lokutan sallacin suna da bambanci sallacin tana da wahala wani lokaci saboda bambancin lokaci misali tsakanin azhar da la'asar yakan kasancewa minti 5 ne ya zan minti 5 da an kun gama sallar azhar an tsaya an gama azkar la'asar ta yi sai a tashi a yi la'asar tsakanin azhar da la'asar yakan kasancewa awa 5 ne in kuka yi azhar sai can karhe 5 sannan lokacin la'asar ta yi to duk wannan mai sauki ne lokacin da saura minti 5 haka za ta dinga kara minti 6 minti 7 minti 10 duk mai sauki ne in kun yi azhar ku jira lokacin ta kai awa 4 awa 3 awa 5 awa 2 duk mai sauki ne in kun gama ku je ku yi inda take da wahala in ya kasance minti 30 ne tsakani an gama azhar saura minti 30 za a yi la'asar saboda mutane ingila ƙasa aka tafiya yanzu ni daga inda nake zuwa in yi sallah zuwa inda nake zuwa ina yi tafiya normal minti 13 ne kai in na yi sauri minti 9 ne kai su kaga minti 30 in yi tafiya minti 13 zai zuwa tsayawa ɗaya zan yi minti 5 in koma tahowa wasu minti 13 kaga bai yi fa'ida to wannan lokacin ya fi komai wahala na sallah tsakanin azhar da la'asar saboda mutane ba ga su ga masallaci ke sai sun yi tafiya akwai wanda shi kuma minti 15 din ne zuwa da dawowa akwai wanda minti 20 ne don haka da aka samu irin wannan lokacin wata an gama sallar juma'a sauran minti 30 la'asar ta yi sai na kasa koma inda nake ci bari in koma library in tsaya in minti 30 ta sai in dawo kuma library ko da ina dawowa daidai lokacin sallah sai ga mutane na hitowa masallaci sai wani ya ce Sheikh Jabir yau an yi bid'a in ce wace bid'a aka yi wallahi wasu sun ce su ba su iya jira su yi sallah kafin lokaci sun tafi su ya lokaci ya da sai lokaci ya shiga su suna ɗauka addini sauki ga rai da ga wallahi ba su iya jira da haka sun dan jira su fitar da sallah sun tafi su so sai na shigo masallaci daidai lokacin sallah to akwai wanda suka zuwa kamar ni daidai lokacin sallah wanda yanzu daidai lokacin sallah ne ina shigowa sai suka shigo da wani ya shigo tunda ni babban liman nikan sa wani yayi kaza sai ni ce wani shirka ba mu sallah sai ya shiga sai ni mai iqama sai na ga mai iqama sai ya ce mai raka'a 2 zai yi nace kasar ka kai sai ce sauri dai ya kai wallahi ce sauri ga ya ce sai ce to ai hakuri shigo bai ni in ba da sallah yau in na tabbata ma ba zan tsawaita ba saboda ba sai wani bayani zai yi mai ba wanda zai ce mai in kana sauri ma kana iya sallar ka raka'a 2 ka tayyaka wanda ke da wannan fahimta ba sai da koyar da shi sallah ba wanda lokaci har ya zalli ba sai ce mai ka san yanzu ai shigo cikin sau bai ni in ba da sallah in ka gama zan takaita in ka gama abin da kai ina neman ka zo ka saba ka gama ya je samu nace aka yi ranan kace mai sauyi shi wala addini an ce mai sauki ga rai zaka da ya samu hudu yana yi da ya samu biyu ko guda ma yana yi ya bi ce sallah ce sai saboda addini mai addini ba a ce ka wahal da kai kawai ba a ce kai kaza ba so irin waɗannan mutanen ne dole in taronan wani abu da muke a nan shine da an ce maka Allah ya ce ko annabi ya ce zaka yarda in ma mai wa'azi ne da ya ce annabi ya ce kawo hadisi sai a mai kabbara shi kenan an kai karshe to su za su tambaye kawai misa annabi ya ce kaza yanzu kana bukatar ka bi annabi hujja ta hankali ne yasa ya ce kaza ai sai kai kawo ce annabi ya ce bisa annabi ya ce kaza sai ka mai nuna mai cewa kaza da kaza da kaza wannan tambayoyin nasu su suka fi wahala duk da tambayoyin su kana ganin masu sauki a zarar ka a nawa ce kaza waɗannan suna da sauki sosai to yanzu sai ka samu ma Qur'ani da hadisi hujja shi ne yafi wahala sai ka samu logic da zaka faɗa musu ai don kaza da kaza da kaza da kaza ne to haka dai ni ta lallabawa da bayan Allah nan wasu ka musulunta wani ya taba zuwa ya saman ya ce min don Allah in gaya mai ba an ce Allah shine mawadaci ba ya wadaci da komai ce don me yake bukatar sallah dan shi ya fi sallah wallahi to sai da yasa Allah mawadaci ne bai bukatar komai gare mu zaka bai sallah saboda ya san Allah bai bukatar sallah sai kai kokarin lura da shi duk da Allah mawadaci ne ya aza mu na salloli domin ya jarraba mu sannan ya yarda mun yi wannan da shi ƙarfe 3 na dare asuba ta yi 3 da wani abu zuwa 4 ya tashi sai aka yi sallah da shi so irin waɗannan abubuwan ne ni kullum engage nake kullum busy nake kullum tattaro abu kaɗan ke raba kan jama'a akwai wata yarinya taimiyya ake ce mata ban manta taimiyya ba ta sa hijabi ba ta sa komai musulma ce haka zaka ganta da gashin ta irin asalin ta daga indiya ce ko waye da gashin ta da waye da ita take zuwa din aka saka cikin kwamiti kuma dole za saka cikin kwamiti a yi komai da ita da muka saka cikin kwamiti na shugaban Islamic Society ne ke kwamitota daban-daban na abubuwan da ake
to cikin farin cikin da ni kafin mu gama sai ga taimiyya da irin ɗan gyalen nan da hijabi tana sana yana cikin abin da ban taɓa mantawa, ban hantare ta ba, ban an jawo ta an ba ta haƙƙin ta musulma ce don ba ta sa ɗan kwali ba ta sa komai ta sa mata sun kaya ta zo an yi da ita ta ji cewa ya kamata ne duk wannan ka sa akwai wata dubarar da muke University of Nottingham University ce kasashen turai yanzu ba mu da incin mu zo mu zauna kamar yadda gaba ko position din wai ba a ce an zaɓewa ne takara aka yi sai ai presidential debate sai an bi ƙa'idodi na demokradiyya in ba haka ba university ba za ta yi approval ba to cikin abin da suka yi ta aukuwa shine in an zo taro maza da mata baka isa ka a shi speaker ka ce don Allah ga gefen maza ga gefen mata ba bai yiwuwa ku zo mai university da wani tsarin wai gefen maza gefen mata in za ku taron kuna da Islamic society saboda duk su dukan su ba kowa ya yarda da irin wannan ba wani cewa mun kai wallahi yana sallah ran juma'a saboda aiki ya mai wani ya ce yana fara uku yanzu ga yini wani ya ce maka sadaka sai suka fahimci addini ka raba maza da mata sai mu samu masu fahimta cikin mu gaba ɗaya maza da mata mu ce in an zo taro da an zo maza cikin mu sai su yi nan mata su yi nan to da an yi haka mace mafi yawan ta zo ta ga mata za ta zauna wajen su namiji ya zo ga namiji zai haka muka yi kokarin raba tsakanin maza da mata sai kawai mu yi mitin tun kafin a zo cewa mu za mu fara zuwa bayani da wance da wance da wance da wanda wani ku kuna zuwa ku mata ku yi ku fara hira da wata mace ta zo ta gan ku za ta yi cikin ta fara hira wani usulubi muka yi na rabiya to haka muka yi ta tafiyar da al'amuran addini can babu wani kungiya ba su san kungiyar kaza ko kungiyar kaza mu abin da muke cikin su ka tsaya cikin musulunci ka yi sallah kawai sai a kira ni a ta shaggar akwai wani ya ba sallah wallahi akwai wani ya ce zai fita musulunci ana ta ya ce a kawo min shi in ba da tayin a zamna ta magana wata ran ya amince ya dinga sallah wata ran ya baka cilasta kowa wata ran ya so irin wa'annan abubuwan mun ta fuskanta su wanda suka sa rayuwa ta a nace hamta zan mai daɗi ni dinga jin daɗi ni zan mai anguwa ni zan dattijo akwai wani mutum ɗan Sokoto cikin abin da ya auku kafin in kawo wannan labarin a zamanin Nottingham akwai cewa mutane da yawa a Najeriya sun yi kokarin su kai ƴaƴansu can don da suka ji ina can manyan mutane wasu su ba dole kila suna faɗi sunan wasu ba amma in ni faɗi sunan wasu duk an san su Najeriya su ce malam Jabir na nace muna son mu kai yaran mu karatu turai to mu sai bai mu kai inda shiki wasu su ma ko da suka zo na gama wasu su kuma su mutane da kansu ne masu koyarwa a university yan masu tetfon sai mu ce ne ya je Nottingham da mulkin ina tan cikin su akwai wani wanda shi ba zan faɗi suna ne ba da ya je karatu Nottingham saboda ni ko da ya je na gama na yi submitting thesis ina na dawowa ta gida ina jiran lokacin viva yayi in tafi in viva sai ya tafi bayan ya tafi can ya zauna ni kuma lokacin zuwa na in viva sai ni kira shi tunda shi Bahaushe ne dan Sokoto yayi ni ce mai ka ce ni da Allah ka neman min gidan haya ka yi a can Nottingham in zo ka zan yi wata guda in zo ka neman min gidan haya da na je sai ya je har train station tarbo ni lokacin akwai sinoma da waye muka zo muka zauna da shi gida na yi bayan na ga irin gidan da ya zauna da safe ya je sai ya kai ni gidajen da ya diba na haya ko zan samu sai cikin zuciyata sai na ce wannan bai san ne ba a Nottingham bai san ni waye ne a Nottingham ba na shi ko zuwa yawan wa'annan geto gidaje duk da Ingila babu geto na ce bai san ni waye ba ne amma yau zai ga kowa ne sai muka je da shi bayan mun na ga gidan ce fine zai ma magana mu je masallaci muka je masallaci farayen ne suka zuwa Jabir ya dawo sai na ce musu wallahi ni haya gida nake so ko wallahi gidan mu zaka zauna gidan mu akwai fence sai gani sai suka kai ni gida mai kyau wanda yake duk wata ya dawo daga university sai ya biya wannan gidan sa nan ya wuce free of charge aka bude min fridge aka bude min kitchen cabinet duk abin da kake so shai ka zo nan ka ɗauka ka dafa duk abin da kake so gaya mana mu za mu dafa maka haka ne wannan watan cikin jin daɗi da komai ɗan gata ban biyan haya ban biyan komai duk abin da nake so aka suka bani ɗaki guda cikin gidansu kuma ɗaki mai kyau yana tsammanin ma wani zai cewa ɗaki na ya fi kyau bari in tashi in ba Jabir su shi abin nan ina zanne cikin masallaci akwai wani abu nikan yi wata ran screenshot ɗin shi yasa a status na ma wani wanda ya gade ni a shugabanci wata ran ya tuwo min Jabir waya a yi ya ce everyone is asking of you wallahi we miss you da ni isa Nottingham to sai wannan mai sai faɗo a screen na irin iPhone ne ka san message na tuwa a screen wajen sai ni screenshot ina sa a screen to kada ni isa Nottingham din na hito da gidan wancan din na zo masallaci mutane suka dinga gaida ni
sai wani ya zo, ina tsammani dan Indonesia ne ko Malaysia ko wannan gefen, sai ya gaisa da ni sai ce ko kai Ashad Jabir, yace ni ne yace ka mun san juna ne kai, yace a'a na san dai ana ta jiran kullum ana magana ana cewa sai Sheikh Jabir ya dawo. Sheikh Jabir na ga yadda mutane suka kewaye ka suna gaida kai, kawai ni gane cewa kai ne Sheikh. To na ji daɗin zama Nottingham da mutanen da ban taɓa jin daɗin zama da wasu mutane kamar su, don shi ni yi ta kuka daga Nottingham London da ni baro, ni yi ta kuka ran da ni gama ni defense in thesis ina suka zo suka kai ni restaurant, aka dafa min abinci, aka zo aka kai ni restaurant, aka sai abinci, aka yi wannan daren, aka yi komai, aka zo wajen what do you call it, wajen za'anin walima. Akwai wanda suka taso daga Malaysia, daga wata ƙasa suka zo, dalilin su kuwa shine sun yi shekara ɗaya da ni, cikin su akwai bambanta BP amma lokacin da ni wancan shugabanci dama shekara ɗaya ne, na Nottingham shekara 3 ne, shekara ɗaya ne ina shugabanci. To da shi ya zama min vice president brothers, akwai vice president brothers, akwai vice president sisters, shine vice president brothers na gehen maza da mata, to shine ya zama vice president brothers. To sai University of Nottingham tana da campus a China, tana da campus a Malaysia, sai ya zan cewa wani degree masu undergraduate za ka yi shekara 2 nan, sai ka je can kai shekara 1. sai shekara lokacin zuwa ne can, ko kuma ba sai da dai abin yake ba, akwai shekara 1 da ake can, sai je Malaysia yana karatu, daga can yana can ni gama PhD za a yi biki, wallahi ya taso ba wa Allah ya ce billahi, ya ce Sheikh Jabir ai sai na zo wajen walima Sheikh Jabir, ya zo suka yi kara, suka yi mini duk abin da ya kamata na jin daɗi da mura, kuma na ji daɗin zama da su. babu soyayya akwai soyayya mai kyau da ji daɗin ta gaskiya. To malam, mun ji kaɗan daga zaman da ka yi a Europe, to muna son mu ji ɗaya. Zaman da ni a Madina shi ma zama ne mai daɗi. Na ce Madina ina da ƙananan shekaru, kuma ina da ƙarancin wayewa. Zama na Sokoto ne, taso Sokoto nake zanne, ban taɓa fita Sokoto ba in yi kwana 5 in ba wata shekara je Katsina ba, wanda ke Smola Sokoto. Na je Katsina IBC na yi 1996 December, sannan sai iyaka ina je Gusau kwana 2 in dawo da sauransu. Su sai gani cikin wani babban birni na Madina, su kaga an samu canjin environment kuma da ƙananan shekaru. So shi ma na ji daɗi, na zamna da mutane, wasu mun yi aji ɗaya da su, zaman ɗan ɗaki ɗaya da su, kamar Malam Bisina, Malam Dr. Ibrahim Bisina, shi mun zauna gado guda, ɗaki guda da shi, ga gado na ga gadon shi. Na samu su tauji har da gare su, lokacin su manya ne, sun gama diploma ko da suka tafi, sun riga mu da wani Malam Hashim Abu Hisham, shi ma mai shi abin da yake Bauchi, da wani Muktar da Albasa kusa da ɗakin mu. Akwai dai wasu wa'anda ba su yin Malam Shu'aibu nan, duk dai ni ne mafi karanci daga Najeriya lokacin, kuma mun samu zama da su lafiya, kuma na ji daɗin zama da su, kuma na koyi abubuwa. Aji ɗaya mun zauna da irin su Bala Abdallah Gadon ɗaya, duk da daga baya ya same mu, da dai wasu wa'anda yake daga baya sai zan dai ana ƙara girma, ana ƙara sanin gari, kuma an zauna lafiya, an yi karatu da su Sheikh Abdul Musin Abbad. Na samu zama a halkar Sheikh Muhammad Salih Uthaymin, na ba so ɗaya ba, haka nan Sheikh Fauzan da yawa ma, haka nan Sheikh Luhaidan, haka nan da dai su da yawa waɗanda yake Sheikh Bakar Abdullah Abu Zaid. So duk an samu an yi karatu gare su, an zamana cikin halkar su, amma an yi karatu gare su. Sheikh Muhammadu Mutari Shaki da sauransu waɗanda yake da mai malaman duniya ne, su ake alfahari. Wasu su ne sauran su kamar Uthaymin yanzu ba za ka iya samu kamar Sheikh Bakar Abdullah Abu Zaid, ya wuce kamar Sheikh Salih Luhaidan da sauransu waɗanda yake duk yanzu ba su ne. Malam, sai magana akan Saudiya da ta karan kanta da dole na san maybe kila akwai wani abu da yake taɓa ka, saboda muna ji duk wanda ya zauna Saudiya ko na wata ɗaya ko na sati ɗaya, za ka ji yana son ya koma saboda ya ji wannan shauƙin musamman Madina. Adda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je tafiya, ya dawo ya fuskawa Madina, yana sauki ya iso Madina, ya ce innaha tayyiba, lalle mai daɗin zama ce da sauransu. Duk akwai wannan shauƙi. Yana abin da ke tunawa, akwai wani aboki na yanzu na South Africa ɗin Sudan ne, kwanaki mai da shi ce ya koma South Africa da zama ana ce mai Majdi Ali. Mutum ne in ka gan shi da rawani ko da yaushe da gemu irin na Sudan mai nasuwa. Wata ran Majdi
bus din da ke kawo mu jami'an Madina ta kawo mu masallacin Annabi kullum daga university zuwa masallacin Annabi muke commuting da bus. Mun sauka muna tafiya sai wajidi ya ce mini majidi ko wajidi wani wajidi ali majidi sai ya ce mini sai ce kaga wannan abin da muke raina yanzu ga masallacin Annabi da muke zuwa kullum kamar ba kuɗi wata ran in mun gama karatu sai mun yi shauƙin mu zo sai mun biya kuɗi da yawa yanzu ga gaskiya ne yanzu ka in ta yi Madina yanzu sai ka biya miliyan 1 da wani abu an je ayi visa an ce visa ka ta hito passport ɗinka yau shi bukin ɗinka jirgi sai a magana kullum muna zuwa muna ɗauka kamar kana shiga gidanka babu wani abu sai ce wata ran fa wannan abin yanzu muna rena shi yanzu ba mu jin komai yace yanzu duk musulmin da a duniya ce maka kana zaka shiga masallacin Annabi wani occasion ne ga rai cewa babban abu masallacin Annabi zan taya amma mu ga mun ɗauka mu shiga mu hita muna zuwa kullum ba mu jin ma wata ran ce yau ban samu zuwa yau kaza amma dai abin da ke tabbata ban taba wasa da zuwa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ban taba wasa ba kullum sai na tafi idan ban iya sai ina da wani babban uzuri amma masallacin ba ta wuce masallacin Annabi akwai wani aboki na malamu ne Bukhari Ridwan Margayi dan Sheikh Bukhari Ridwan da ya rasu shi ma mun ya rasu Allah ya ji kansu gaba daya shine babban aboki na har tufafi kala ɗaya muke sa muna Madina akwai wasu abokai da yake da shi yan Zimbabwe kwanaki su ya dinga yin waya su waɗannan mutane su ba su zuwa masallacin Annabi sallallahu su sai su zaman su ce ai su karatu suka zo Madina ba zuwa masallacin Annabi sallallahu yadda suka gama university za su tafiya abin yabban mamaki sun zo irin bankwana su zo masallaci suka yi raka'a biyu ce Allah sarki ta wannan gefen ka mu kan mun ci riba wannan ba ni ɗaya ba duk ƴan Najeriya sun ci riba wannan shi ƴan Najeriya kullum sai sun tafi masallacin Annabi ba su taɓa wasa da shi ba za ga mutum ya shekara 10 Madina amma kawai da yaushe ya zo bai abin nan amma su sai su yi wata ɗaya ba su zo ba kuma suna Madina ranar da sun gama university za su tafi irin bankwana suka tsaya bakin maktaba ta lokacin suka raka suka rubuta takalmi suka tafi sai abin yabban dariya cewa wannan kamar wani da ya zo wani bakwanta wani abu suka sa duk ɗan Najeriya ba su yi wasa da wannan to malam mun san karancenka sosai kuma muna ganin da'awarka sosai tana kama da ta shekar birni turmi to malam ne ya ja ra'ayinka akwai abubuwa da yawa na farko dai duk wanda yake ahlus sunnati wal jama'a na farko dai ban yadda da awa tana kama da tafiya ina so ta yi kama da karamin ɗalibin manyan malaman da akwai yanzu nake a duniya wanda ke su ba za a haɗa su ma da ibn taymiya ba amma dai ina shauki na yin rubutu a PhD game da shi da sauransu duk abin da yasa saboda karatun littattafan shi akwai daɗi akwai adalci gare shi mutum yana iya sanin haka idan ya karanta littattafan shi abin da ya sani PhD game da shi shine wata rana yadda dai mutanen da ke laƙa su ga jihadi a wannan lokacin suna yawan kotun irin taymiya suna yawan kawo maganganu mai a wannan lokacin sai abin ya rudar da ni duk wanda na samu wani babban malami har daga Saudiya malamai sun zo Sokoto daga Saudiya na tambaye su me alaka Ibn Taymiyyah da waɗannan ƙungiyoyin jihadi da kwattashi Usama bin Laden in ya tashi ya ce qala Ibn Taymiyyah rahimahullah idan al-Baghdadi ya tashi qala Ibn Taymiyyah rahimahullah idan Shekau ya tashi qala Ibn Taymiyyah me yasa Ibn Taymiyyah mutane yake yawan duk hujjojin da malaman ka bani ba su gamsar da ni ba mallamai za su ce min ƙarya suke wasu da alaƙa da Ibn Taymiyyah kaza bakin an sake ne su kuma sun taso su ce Ibn Taymiyyah a mujalladi kaza ya ce kaza sai magana ta wa'annan masu ikirarin jihadi ta fi kama kai in hujja za ka biya su kuma wa'annan sun fi tsakake Ibn Taymiyyah sai ce to gaskiya sai na gano menene sirrin matsala sai ni je ni PhD akai kuma ni gano abinda wa'ancan malaman ke faɗi manya cewa wa'annan ba su da alaƙa da Ibn Taymiyyah haka ne sai dai sai ka karanta hujjojin da kyau za ka iya gano me dalilin da yasa suke kotun Ibn Taymiyyah me dalilin akan haka ne rubuta littafi na Ibn Taymiyyah and the Literature of Contemporary Jihadists yana ana sayarwa a turai ma ana sayarwa ko ina ma akwai shi a adam ma akwai shi ana sayarwa wanda in mutum karanta wani littafin zai ga me yasa tun kafin Usama bin Laden tun kafin masu jihadi su kungiyoyi mutum na farko a wannan zamanin da ya fara amfani da Ibn Taymiyyah shine Al-Faraj wanda ya rasu 1956 an kashe shi Al-Faraj ko 1962 bancin Al-Faraj su Dr. Fadl duk lokacin da su Al-Faraj da Dr. Fadl suka yi ba a sa Al-Qaida ba Al-Qaida sai ƙarshen 80s aka kafa ta sannan su Usama bin Laden suka yi taking over suna amfani da shi sosai sannan ita kuma ISIS sai 14 June 2014 aka kafa ta
ita kuma sunan 15th March 20 something abin nan kai 14th haka ne 2014 aka kafa ta June 2014 aka kafa ta March 2015 su shekau suka yi mubaya a gare ta. So amma dukkanin su kowa Ibn Taymiyyah yake faɗi in ka karanta wannan littafin zaka san alaka, zaka san akwai ma wata magana ta Ibn Taymiyyah ita aka mafatiha ga duk wani Ibn Taymiyyah musulman shi Bin Laden ne, duk wani mai ikirarin jihadi sai ya amfani da wannan jumla guda biyu. Wata ana amfani da ita inda ma bata dace ba, kamar misali cikin hadisi aqidatuna yadda aka yi quoting inta totally out of context, amma dole duk wanda zai magana game da cewa a je a kashe a buge a kone yana ɗauko wannan magana ya sa don shi aka ɗauko copy and paste aka rubuta ba tare da tuna ba ma ta ɗauko ta out of context an hishe ta daga yadda ya yi magana wani bayani yake ya kawo ta sai suka ɗauko ta ita kaɗai su saka wata shahi sadara 5.5. To malam mun riƙe malam sosai kuma muna godiya sosai. To malam muna buƙatar shawara, misali duk wanda zai ba wa matashi shawara zai ce masa haƙuri wai wannan haƙurin muna so mu yi haƙuri babban abu, kuma haƙuri in kana mu'amala da mutane sai ka yi haƙuri, zaka ga rashin gaskiya, zaka ga son kai, zaka ga cuta maka, zaka ga tauye maka haƙi. Duk wanda ke ganin kai zaka iya bashi haƙi ne in ya shigo, to in mutum 10 ne to 9 cikin su haƙin kai shiga inda suke ba su baka. So da haka dole sai ka yi haƙuri. Duk wanda ka gani in ka ji wata magana kana iya juyewa, shi in ya ji ba zai iya juyewa ba. Mutane wasu suna da takala, wasu suna da rashin juriya, to kai in ka yi haƙuri sai ka zanga da kowa lafiya. Abin da sun mutane su san me haƙuri shine an taɓa ka ai ma ba daidai ba amma ka jure shine haƙuri. Haka duk lokacin da kake kai haƙuri to wani abu na kuna kare. Da malam muna godiya, sai dai kafin mu rufe muna so mu ji kwanan baya mun ji malam Allah matsayin da Allah ya kai malam na zama kwamishinan ilimi na jihar Sokoto, kuma har wasu suke tunanin ai tun da malam ya zama kwamishina ko ya karbi wani mukami na gwamnati to da awa za ta rabu. Mu kuma da muka san malam mun san ba haka bane. To an ce waka bakin mai ita, to ni kuma ina cewa dai karatu a bakin wanda ya tsaya ya fi daɗi. Na farko tun sun aka min kwamishina zuwa yanzu ban taɓa ɗaga karatu ba sai wani uzuri mai ƙarfi. Na ma fi samun lokutan yin karatu da ake. Kafin mai girma gwamna ya bani kwamishina sai da ya yi min cewa da'awa ta ba za ta tafi ba, shi da kanshi yana kishin da'awa, shi kanshi mai girma gwamna. Wala in zan gaya mu mutane wasu abubuwa da na sani game da mai girma gwamna na son addini da da'awa, za su ce siyasa ne kawai da ya ma kwamishina ke so ka yabai, amma wallahi ya wuce haka. Abubuwan da na sani da kishi da yake da shi ga da'awa, da kishi da yake da shi daga masu da'awa, da yadda baya son sunan mai da'awa ya ɓaci, to ni abin ya ban mamaki sosai, abin ya ban mamaki. Da ban yi kusa da shi ni mu'amala da shi ba ko an gaya min duk da masoyi ne nake ina so amma ban yadda, zan ce haka yana da wahala ce ɗan siyasa yana, amma a shi haka yake, yana da wannan kishi da kuma kwatantawa na masu da'awa. Don haka shi kai ne sai da ya gaya min kafin ya ce da'awa ta kar ta faɗi, ya ce zai to insha Allah da'awa ta ba za ta faɗi ba, ya ce ban son duk abin da zai sa da'awar ka ta faɗi. Don haka insha Allah da'awa ta ba za ta faɗi ba. Dole abin da rage yanzu gayyata ta Kano, Kaduna, Abuja, ina nan. To ina nan din shi kuma ya taimaka maka karatun nan, ka gane yanzu da din ina yawan tafiya, ana yawan gayyata da karatuna na Abu Dawud da yakan faɗi wata ran, karatuna na Muslim yakan faɗi wata ran, ayi sati 2 ba ayi ba, wata ran ayi wannan sati, wani sati ba za a yi ba. Amma tun da zama kwamishina sai uzuri mai karfi ka hana ayi, saboda wasu tafiyoyi sun rage, dole ina da focus ga aikin office, wannan ya sa to ina gari don haka za a yi karatu. Malam da ƙarshe kai tsaye wata magana ce da nake gani ana yi, to yau ina so in faɗe ta saboda irin masu ji suna cewa malam akwai wanka. Mu kuma da muka san malam da daɗewa mun san tsaftace da malam ya tashi cikin da malam ya zai wai da wankan jaraba da na wai ya alaƙar ka take da sa su kaida. Ai da ne, yanzu duk an tsufa an tafi, yanzu kaga hurhura ta fara, abubuwa sun canza. Yanzu da ne aka dan wannan wanka, yanzu nauyin mutane sun yawa, sai ka lokacin da ya kamata ma ka yi wanka na biyu ka hito sai a ce mutane sun yawa waje, sai ka fito haka nan ka zamna da su ka yi waye,
so duk wannan lokacin da ake da faraga na yanzu an kwanju an tafi. Malam muna godiya sosai, kuma malam yana daga cikin madubanmu na arewa. Ina tunanin in na faɗi ma ba zan yi ƙarya ba, akwai fiye da matashi mutum miliyan 1 ko fiye ma da suke so su ce a ce yanzu ne malam. dai a rufe wannan shi ya yi Malam muna godiya sosai. yanzu ya rika lamu da hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Na gode. Malam